Hello guys, barkanku da warhaka. Ni ne naku LMD Tech. Yau na zo muku da bayani akan wani application wanda application din ake kiran shi da robot. Wato me robot? Da abin da aka ce maka robot ana nufin zai takaice maka aikin da za ka yi cikin sauƙi, shi ya maka shi. Okay, ka kumanta idan muku danna mana alamar subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sakonninmu da zarar mun dora. Kai tsaye za ka tafi zuwa ga Play Store ɗinka ne kamar haka, sai ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka zo gurin searching box da ka danna sai ka rubuta click access. Okay, da ka rubuta click access kamar haka, za a ga kamar haka za ka rubuta shi. Bayan ka gama rubutawa, da ka danna satin zai nuno ma shi application ɗin gashi kamar haka. Gashi za ka danna shi kaga views ɗinsa, za a gan shi okay, bari ya buɗe. Za a ga cikinsa kamar haka yake. Bari ya buɗe, za a ga cikinsa kamar haka yake. Amma wayar ka gaskiya har dai bata haura version 6 ba, gaskiya application ɗin ba lalle maka ba. Okay, bari mu duba quality of product ɗin. Kun ga quality ɗinsa nan, kun ga gashi 4.6. da application ɗin da ya kai 4 zuwa 4 da 4 kaza star, to application ɗin mai kyau ne. Okay, to yanzu bari mu shiga cikin application ɗin mu ga yace yake. Okay, da ya buɗo ma kamar haka, za ga sun ce maka go to site. To wannan site ɗin da za ka yi, za ka ba shi permission ne. To za ka danna permission, sai ka buɗe wannan gurin. Da ka buɗe shi kamar haka, ka danna shi to allow. Okay, da ka yi allow ɗinsa zai nuna ma fuska application ɗin gashi kamar yace yake. To in kana so ka fara aiki da shi, za ka danna start service ɗin nan. Da ka danna start service ɗin nan, zai nuna ma ga yace kayan aikinsa suke a gefe sun fito. To ta yace ake amfani da shi gurin bashi permission, za ka fito ne kamar haka. Bari mu zaɓi application haka, bari in zaɓi wani application ɗin kiɗa wanda za mu yi amfani da shi wurin ku ga yace abin yake aiki. Bari ya buɗe. Sorry saboda network. Okay, da ya buɗe, bari mu shiga mu sa shi ya sawa kanshi da kanshi kiɗa. Amfanin yi muku wannan bidiyon saboda za mu dinga yin bidiyo ne a kansa da yawa. Shi yasa gwanda mu yi muku bidiyo a kansa, ko da an tashi bidiyon kun ga ba matsala, already kowa ya iya. Ta yace za ka ba shi permission gurin da aka sa plus ɗin nan, shi za ka danna. Da ka danna zai fito da abu kamar haka. Da ya fito da abin za ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka saita mai permission ɗin da za ka saita. Kun ga wannan delay of time ne. Delay of time ana nufin ɓata lokaci. Okay, misali kun ga in aka bar shi a 5 ɗin nan, 50 ana nufin sakan 5 kenan. Nan kuma maimaita kansa da zai dinga yi abun. In kana so ya ta daddanna ma abu, to iya adadin da kake so za ka danna ne. Za ka danna shi ne gurin kamar haka. Misali bari mu sa su 20 ake so ya maimaita. Shi kuma touch holding delay, kamar irin ɗan ɓata lokacin da abu zai yi kafin ya danna, kamar in so kake da sauri ya danna, to za ka iya sa. in so kake delaying, okay, shi ma wannan za ka saita. To shine amfaninsa. Bari mu saita wannan permission ɗin application ɗin kamar guda 3 haka, mu gwada haɗa kiɗa da shi. Kun gan su gashi nan, na sassaita su akan beat ɗin kiɗa. To bari in using da shi, in buɗe ya haɗa mana kiɗa da kansa. Okay, bari mu ba shi permission.
ce kun ga gashi nan mun yi amfani da shi ya bamu kiɗa mai kyau. To shine yace ake amfani da application ɗin nan, kuma zaka iya scrolling down, zaka iya je in so kake ka janyo labulen labarai ya tafiya da kansa ba sai ka danna ba, shi ma ana yi. Mun gode kar ka manta in baka danna mana alamar subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sakonninmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba.